saba da boba yara a aure ana zuwa da gara bahaushe tushen sana da kwari al'adun garinmu babu tsauri murjani da tsakiya mai laulawa da takiya a ƙauyen alhamdulillah muna godiya da Allah ya kawo mu wannan rana domin gudanar da ainihin wannan babban taro namu wato taro na ranar Hausa ta duniya. Da farko muna gaida manya-manyan shugabanninmu, wakilanmu ofishin jakadancin Nijeriya da kuma wakilanmu na ofishin jakadancin Nijar. Bayan haka kuma muna gaida mai martaba sarki Malam Murtala Haruna Mai Dabura, sarkin Hausawan ƙasar Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kan yabo da jinjina sun tabbata da fiyayyen halitta shugabanmu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Masu girma masu daraja kwamiti na embasin Najeriya da suka halatto da ƙungiyar 'yan asabna da ƙungiyar 'yan bisiyawo da shugabannin kulan zumunci da dukkanin ƙungiyoyi da baki ɗaya wanda suka halarta wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala dubun godiya da ya kawo mu wannan rana domin tattaunawa akan harshen Hausa. Abin nufi shine tunawa da faɗakarwa da ilmantarwa da al'umma Hausawa da kuma harshen Hausa, ma'ana da Hausawa da masu jin Hausa. Duk mutumin da ya zama al'adar shi ta Hausawa ce, harshen Hausa yake amfani da shi, to Bahaushe. Kuma abinda an manufa ta wannan rana shine yadda za a faɗakar da mutane su amfanu da shi harshen, musamman waɗanda suke Hausawa da kuma masu amfani da harshen Hausa. Wato yadda za mu yi mu amfana da ita harshen da shi yaren na Hausa, kamar yadda ake amfani da Ingilishi a duniya, da yadda ake amfani da turancin Faranshi, da yadda ake amfani. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yannan zan koma sarki, ka riƙa kai ne uban wagga ƙungiya. Yau ni ka faɗi zumunta club ga ubanta nan, shi ne ubanta sarki, tunda shi komi yanzu mun ɗauka mun bashi, shi ne sarkin Hausawan Afirka mazamni Senegal. In an ce Hausa mai jin Hausa, uwa ta ba Hausa ce, uba ne ba Haushe, ba mu kula da wannan shi dai harshen Hausa yana cikin ga kungiya. To Malam Murtala shi ne sarki ne, dan ku ja daga yau ku kama da kyau kuma, dan sarki bai yiwa shi kadai, sai an samu masu taimaka mai, kuma sai an samu masu duka mai, sai an samu masu mai babbar gaisuwa. Kar ku azawai sarauta ta wasa ce wannan ba sarauta ta wasa wace, ta kai har illa masha Allah. Kuma tahiyar da ta illa masha Allah ba gidan suna za su ci gadon sarautar ba dai, cikin zumunta club ne. Don ku jiya kenan ku cije, ku sa hannu biyu ku rika, ku gama da baki ku ciza. Malam Murtala sarkin Hausawan Senegal, sarkin Hausan Afirka ne. Daga yau ku rika, in kun iya ma duk sahiya ku zo ku kai gaisuwa, ba laifi bane. Ambasadar Nigeria. Assalamu alaikum. A madadin Ambassador Nigeria, His Excellency Ambassador Aminu Abdulkadir, wanda bai samu damar halarta ba saboda muna da baki da suka zo daga Nigeria suna halartar taro. To shi yasa bai samu damar zuwa ba, ya wakilta ni na wakilce shi a wajen wannan taro mai mahimmanci. To sako da ya bada ya ce in isar da sakonsa, yana yi wa kowa fatan alkhairi. Na biyu kuma ya ce na ya kira ga jama'a Hausawa
mazauna Senegal da a haɗa kai. Shi duk abin da aka ce an haɗa kai to shine ake samun nasara a kan shi. Duk abin da ba haɗa kai ba shine ba za a taɓa samun nasara a kan shi ba. Shine wanda Bature yake cewa united we stand, divided we fall. In mun haɗa kanmu shine duk abin da ya zo to za mu ture shi ya faɗi, ba dai ya ture mu faɗi ba, sai dai mu ture shi. Amma in za mu rarraba kanmu to komai ya zo zai cin mana, za mu zama kamar yayi, komai ya zo zai cin mana. To ya ce na kira ga al'ummar Hausawa gaba ɗaya mu haɗa kai, mu zamana masu girmama shugabanni. Duk abin da za a yi mu dinga neman shawarar shugabanni. Shine abin da Bahaushe yake cewa shi mai shawara bai dai da rufin asiri amma kuma ayyukansa ba sa lalacewa. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ba mu haɗin kai, Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki Hausawan ƙasar Senegal gaba ɗaya, Allah ya taimaki Club Zumunci. Assalamu alaikum. Gayyata da kuka yi mana a matsayinmu na Nigerian Embassy, kuma mu ma muna murna da muka halarci wannan taron naku na taron Hausawa na duniya gaba ɗaya. Okay. So, thank you very much. My name is Christiana Raphael. I'm the consular officer with the Nigerian Embassy here in Senegal, Dakar, Senegal. I'm very happy to be here this afternoon, and my greetings goes to all the leaders in the house and the president of the Ariwa Hausa community. I pray that God will continue to strengthen you, God will continue to keep you and give you wisdom and direction to lead well. I will also want to counsel us. As a counselor, I am a counselor. Please, I will advise and counsel us to remain as brothers and sisters that we are. There is always strength in unity. They say divided you fall, but united you stand. We should be our brother's strength. We should be our brother's keeper. We are in a foreign land, away from our homes, from our country. Na That is HDM na 'yan enough makaranta. reason. Mune muku fatan alheri, sanya manyan baki da suka halarta, mune muku kowa da kowa fatan alheri. A madadin Nigerian community nan ƙasar Senegal, 'yan Najeriya waɗanda ke zaune a nan ƙasar Senegal, muna kowa da kowa fatan alheri da wannan rana Hausa ta duniya kamar yadda aka tsara. Ana yi duk shekara-shekara, ba don komai ba sai don neman haɗin kai al'umma baki ɗaya na al'ummar Hausawa da sauran ƙabilun Hausawa da kuma waɗanda ke jin Hausa ma baki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya ta Nigerian Arewa Community da kuma babban ƙungiya ta Nigerian Community su ne muku fatan alheri da wannan rana. Allah ya tabbatar mana alheri baki ɗaya. Dukkan waɗansu bayanai sun riga sun gabata daga manyanmu game da shawarwari da kuma kyakkyawan haɗin kai da kuma su baƙinmu wanda suka zo. To babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara cewa Allah ya tabbatar mana alheri baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro ya gudana, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad warham Muhammadan wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
abin hakimin maza da mata ashe hausa ba dabo ba yara a aure ana zuwa da gara bahaushe tushen sana da kwari al'adun garinmu babu tsauri murjani da tsakiya mai laulawa da takiya a ƙauyenmu babban hakimin maza da mata ashe hausa ba dabo ba yara a aure ana zuwa da gara bahaushe tushen sana da kwari al'adun garinmu babu tsauri murjani da tsakiya mai laulawa da takiya a ƙauyenmu babban hakimin maza da mata a aure ana zuwa da gara bahaushe tushen sana da kwari al'adun garinmu babu tsauri murjani da tsakiya mai laulawa da takiya a ƙauyenmu babban